ahalin gidan annabi dai suna da girma, ahalin gidan annabi ban gano ya su ba. Aya ubangiji na sarki Allahu rabba, kai kake abin da kake so tun fara dan ba, duk abin da zan roka ya ilahu duba, ka san abin da ke raina ko da ban fada ba. Rabbu kai salati da yawa ga shugaba, fardu wanda bai da kini ka na ja gaba, alihi sahabbai ka saka ban bar su ba, ba zan wuce a baitin ban sa su shehu ba. A sa mahaifiyar annabi na Amina, sanan da sayyidi Abdullahi shugaba, matan gidan ma'aikin Allah ban bar su ba, malam Mu'azi yayi mani gata ba ɗan kaɗan ba. Ahalin gidan annabi dai suna da girma, ahalin gidan annabi ban gano ya su ba. Duk ɗan halak zai so sayyidina Aliyu sarki, sakin Nabiyu zakin Allah baban sadauki, yabansa ya fi sallarwa ne ba masu naki, Imam Ali sirrin Allah ba shari'i, adan sarki daban da na bawa ko a ciki, rigar Aliyu ta yi wa halitta ta barki, da kwarjini da kyan ka bambanta sadiki, kai fitilar gidan annabi ne ko fadiki, duk rawani Ali yake bi ku jiki, duk lokaci Ali yake bi ku mallaki, duk zamani Ali yake so madarkaki, mai hankali yake iya laifi sanan ya tuba. Ahalin gidan annabi dai suna da girma, ahalin gidan annabi ban gano ya su ba. Sallama ga kundin fadar da zan wata ke, ya fadi makelinta da bance su yi cikakke, hasken ki ne ya haska sake ya zama haske, gwalagwalan gidan annabi zuciyarsa sheke, a dan kashi a sa masa tsoka ruhin muke, sarkin ki ne ya tsarkake sarki ya tsarkake, ka so a so ka in ji masoyi muna da ke, san faɗi ma fasan annabi ne karfi sake, ai ba haɗi zuma da madashi ko korake, uwa uba ciwon ajali ba a tsallake, umar uwa ba ta hana da magana sake, mai shi ya ji marar shi to ban saboda kai ba. Ahalin gidan annabi dai suna da girma, ahalin gidan annabi ban gano ya su ba. Hassan Husainu ku rahama ne a ban kunayi, hasken ku ne ya haskaka komai gata gabayi, shirin gyaɗa bai wuce bawo ko kuma mayi, sai na fada ina san shurafa ciki magoyi, rabon kwado koyi tsalle kasa za ya yi, hanyar baki hannu bai manta shi sosai, mai son uwa ya so ƴaƴanta sai na ayi, ciki da rai in ba ɗaya dutse yana da nauyi, duk kasuwa akwai na sayarwa da masayi, sai wane yaki sai ka ganin wane mabi, yawan ɗaukar nauyi a alaka ke salayi, san zuciyar mu ya saka bawa gudu maza ba. Ahalin gidan annabi dai suna da girma, ahalin gidan annabi ban gano ya su ba. Aikin mu ne mu tallata san ahalin siyayye, kin ahalin kamar sake reshe an kama ganye, mu mun fi so ku samu makoma domin tagwaye, ciki da ran mu dukkan mu bayar karbe mu sanye, sayyidi Ali a tsare baya da gabana, da na Fadima ga iyaye da ƴan uwana, da sayyidi Hassan ga masoya da abokaina, da sayyidi Hussein Aduro kwanda nai garina, wannan yaban da nai murtala ne yace in gaidar, san ahalin nabi san wasu ahalin ubaddana, Allah da mu da shi dan nutsuwar Aliyu Haidar, da ɗaya mu san su mu da masoya Hafiz Muradi, da ɗaya mu san su mu da masoya Hafiz Muradi, da ɗaya mu san su mu da masoya Hafiz Muradi.